babarci biyar mu assalafi islamic ko afirka ci biyar nan sun dauke tuta domin maganin su sun yi shi da ilimi ne kar ku bari a baku labari yan kasar mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh al'umar najeriya musamman na jihar lagos to ga dama ta samu babban sharar ci biyar maganin gargajiyan nan ta musulunci wato assalafi islamic medicine wannan batun haka yake domin kuwa ga magani a hannun mai ilimi wanda suka saba ban kado muku da magunguna na cututtuka kala daban-daban kuma da yardar Allah bukatar ka za ta biya wannan karan ma ba su yi kasa a guyo ba sun sa basirar su da kwarewar su da baiwar da Allah subhanahu wataala ya hore mu sun sake ban kado muku da magungunan cututtukan da suke damun al'umar mu na Afirka musamman Najeriya irin su typhoid da malaria ciwon basir sanyi mai sa kankancin mazakuta ko mai rike gabbai da gabbai ko sanyin fata ko kuma sanyi irin na mata wato tolak infection wannan shahararriyar cibiya ta assalafi islamic medicine ba nan kawai suka tsaya ba ina masu fama da kankancin mazakuta ko karancin shawa to ku tuntubi wannan shahararriyar cibiyar domin magance larurar da take damu ina masu fama da ciwon suga wato diabetes ko ciwon sikila ciwon hanta ciwon koda ina masu fama da shafar aljannu wato jinnu wannan shahararriyar cibiya ta assalafi islamic medicine sun saba ban kado da magungunan su a duk fadin Najeriya kai har ma kasashen ƙetare shi yasa hukumar lafiya ta duniya ta ba su lambar yabo ta ce su shiga sako da lungu na fadin kasan nan su kai maganin su kai har ma kasashen waje ga masu neman address na wannan cibiya sai su garzaya jihar Lagos Nigeria Moody Line of Aniwaya Jack ko a tuntube su a lambar waya kamar haka 0701643333 ko kuma 0707900000 ko kuma 0706502222 magani a hannun mai ilimi babarce biyar mu assalafi islamic